Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri na mai farin jini, wato shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakin su ba tare da cin zarafin wani ko aiban wani ba. Muna tare da Honorable Ibrahim Amiru Umar, wato matashi dan gwagwarmaya kuma dan ɗariƙar Kwankwasiya daga nan jihar Gombe. Honorable, barka da wannan lokaci. Yawa, barka dai. To Honorable, Gauda wace tsaraba kake tafi mawa da masu kallon mu ta cikin wannan shirin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mika gaisuwa ta ga dukkan al'umma wannan kafa, ko kuma in ce al'umman Najeriya gabaki daya wayanda suke sauraron mu a wannan kafa ta El Shalami. Tsaraba da na zo da shi wannan dai ba abin ne da aka saba zuwa da shi, gaisuwa ga 'yan uwa duba ga shekara ta zo ƙarshe, da kuma mutane suna ta tuntuɓa kwana biyu honorable ba ma jin, honorable kwana biyu ba ma ji, wasu a jam'iyyance wasu a aƙida na siyasa suna cewa ina wane. To komai daman sai da lokacinsa. A El Shalami in ka duba za ka ga in ka duba lokaci yanzu da muke ciki yanzu, ko duk musuluncin ka baka isa kai sallan mangariba ba tun da lokacin sa bai yi ba. So komai ana yin sa ne in lokacin sa yayi. A baya mun zo mun yi takara 2023 a jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai farin jini wadda kowa ya sani jagoran mu yake ciki injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma mun zo mun yi takara, an yi abubuwa da yawa, mutane an samu experiences sosai. Mutane da yawa wasu suna tambaya suna cewa ai ina honorable yake, honorable fa ya yi takara mun ji shi shiru har yanzu. To kaga mutane kowa da abin da suke faɗa, wasu suna ga kamar ma ai siyasan ne muka ajiye, ko kuma ita jam'iyya ɗin ce muka bari wadda dai ba a ji zancen mu ba. To kuma abin da nake yawan gaya wa mutane shine ƙaramin takun kusa baya hana nan maza tafiya. So insha Allah wannan tafiya da muke kai muna kai. Zan yi amfani da wannan dama ne a wannan kafa in yi godiya ga al'umman mutane da suka zo suka bani goyon baya a lokacin da na yi takara, sannan kuma mutanen da suka ce sun ji na yi shiru ban tofa albarkacin bakina akan menene matsayata da ci gaba na siyasan ba, in musu godiya kuma in ba su haƙuri. Wani abun ba ka iya fahimtarsa sai ka jira lokaci ka ga yaya abu ya tafiyar ta ka yi hukunci ka ce ai ga yadda muka fahimta. To daga ƙarshe dai abin da za mu faɗa a game da matsayarmu akan siyasa shine mun zo jam'iyyar NNPP ne mu yi takara don al'umma, ba wai don a karan kanmu ba. So kuma don jam'iyyar NNPP bata ba mu takara ba zai sa mu bar jam'iyyar NNPP ba, kuma ba zai sa mu bar Madugu ba. Muna nan muna tafiya, kuma tafiya ba za ta tsaya ba. 'Yan kasuwan da suka yi kasuwanci a cikin jam'iyyar NNPP an gansu. Mutane wanda suka ce ai mun zo ne ma mu sai da takara, to yanzu dai an yi walƙiya kowa ya gani. Ina shugabannin jam'iyyar a baya wanda suka zalunce mu, yanzu ba sa nan, an yi gyara, kuma muna fata sabbin shugabanci da aka kawo na wannan jam'iyya za su kamanta adalci kuma su yi siyasa bisa aƙida. Honorable, duba da ganin cewa kamar yadda wasu suke ta magana, kuma duba da ganin yadda muka ga a jihar Gombe nan jigajigai a cikin wannan jam'iyya ta kuta NNPP sun daka tsalle sun koma wata jam'iyyar adawa ta PDP. To sai ga kai kuma kana ta magana har yanzu kana cikin wannan jam'iyyar, kuma da alamun cewa kamar irin kai ɗaya ne da ku ba ku da yawa wanda kuka rage a cikin wannan jam'iyyar, ko kai din ma ta yin ne bai yi maka ba yasa har yanzu ka kasance a cikin wannan jam'iyyar. El Shalami, ai abun a fili yake, wanda ci gaba yake gabansa, wadda kuma ainihin ya ga ci gaban al'umma shine a ransa. To ba wai fati yake yin jam'iyya ko kuma duba yawan mutane da girman mutanen da suke jam'iyya ba, a'a, ni dan Najeriya ne, ni dan Arewa ne. To duk da kasancewa a Najeriya da Arewa da maganganun da jama'a suke cewa ni dan North East ne, na fito daga jihar Gombe, ga shugabannin da ake ga za su nemi shugaban kasa, me yasa ban je na bi su ba, kuma na je ina tare da injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. To ina ba da misali, kamar yanzu misali ka ce Najeriya ne ana fama da matsalan wutar lantarki. To Najeriya tana fama da matsalan wutar lantarki, sai kaga wani talakan Najeriya sai je ya zaɓi wanda
yake da highest share a kamfanin janareto sai ce yana so ya zaɓe shugaban ƙasar Najeriya kuma kaga in ya zama shugaban ƙasar Najeriya kaga kace ya sama ma wuta dole kamfanin janareton sa dole ka san zai samu matsala shi ke da highest share wannan. So in ka duba yaya menene matakan ci gaba sai ka duba wanda yake so ya taimake ka ko da ƴan uwanka ne ya karfafe ka harkan ilimi. To sannan is a goal of public policy harkan ilimin nan ya zama da shugabannin mu wanda suke mulkan mu yanzu ka duba ga su a zamanin baya ma free education suka yi. To a fadin arewa gaba daya babu wani dan siyasa da ya yi free education sai injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Babu kuma a fadin arewa kaf babu wanda yake da foundation irin na Rabi Musa Kwankwaso wadda kaf arewa duk state din da kaje a arewa ko ina har inda ba arewa ba za ga Kwankwaso yana da mutanensa dan talaka ne wanda yana ga karatun ma ba zai iya yi ba sai a ɗauke shi a kai shi Indiya a kai shi ƙasashe mabambanta a yi a taimake shi akan ilimi. Shi yasa nake ga to wanda zai ba da gudumawa akan ilimi shi ke da niyyar gyara ainihin al'umma. Sannan ka duba da jam'iyyoyin yanzu misali lokacin jam'iyyar APC lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya sayi fom na takara miliyan 27 ne bai cika miliyan 30 ba. To da aka zo wannan shugabanci wanda suke kai su kuma ya kaga suka sayi abun ƙara gaba yake nomination form kai sun saya miliyan 100. To yanzu wanda ya sayi form miliyan 100 ai daga nan za ka gane hannun jari ya saya. Hannun jari ya saya. To mu gaskiya ci gaban al'umma shine kuma gwagwarmaya akan ainihin ci gaban siyasar Madugu wannan za mu ringa yin ta daga nan har ran da Allah zai dube mu kuma insha Allahu za a ga alkhairi kuma gobe ta Allah ce mun sani. So honorable duba da ganin cewa kamar yadda ka yi takara a baya a wannan jami'a ta fita NPP a jihar Gombe na State House of Assembly a Gombe ta Kudu. So yanzu ma kana nan akan bakanka ne ko kuma ka yi step down akan kudirin da kake da shi? A kudiri ai kamar yadda na gaya maka karamin takon kusa baya hana maza tafiya El Shalani. To wannan abu da muka dauka muna jiran lokaci ne. 'Yan takarkari da yawa waɗanda suke da manufan takara suna nan da yawa amma ana jiran lokaci. Wataƙila kana takarar ɗan majalisa ne sai ka riƙe wani mukamin da ya fi wannan ma. To wannan duka da sanin Allah muna jiran lokaci mu zo mu yi gyara akan kurakuranmu saboda shi takara da ka gani da komai ma na rayuwa in ka yi shi ka taɓa yi dole za ka duba maybe ka makin kurakurai. Ko ba ka ba maybe kuma akwai wasu experiences in da ka learning. Insha Allah we are going to learn from our previous experiences mu ga ya za mu yi tafiya ta ci gaba amma dai mu za mu rayu ne mun yadda da cewa mu rayu kawai domin al'umma. So honorable duba da ganin cewa matsayinka na matashi kuma dan gwagwarmaya so wani irin shawari zaka ba ma matasan mu duba da ganin cewa matasan mu sun zama yan baringan siyasa ba sa tsayawa su focusing abin da zai zama ya fitashe shugaba sai dai kawai abin da za su samu na wannan iya lokacin nan shi kadai suke duba. Shawarin da zan ba wa ɗan siyasa shine matasa namu shine musamman 'yan social media. 'Yan social media suna ga kaman wani 2,000, 3,000 ko kuma wani waya da za a saya maka ka ta posting kana ta posting din mutum wannan suna ga kaman wannan layin ci gaba ne. Akwai matasan mu da yawa wayanda wasu sun 2013 mun gama karatu mun yi karatu da degree din ba za a sama maka aiki ba. In kai abun siyasan kai ka tallata dan takara lokacin kama yana gamawa ya tafi Abuja in ka kira shi ba zai daga wayanka ba. Mun ga mutane da yawa irin wayannan su taimake ka shiga kunci ma wani halin kunci ma ka kira su ka neme su ba za su juya maka baya. Saboda haka abin da nake faɗa da matasan mu shine a harkan social media idan mutum yayi nagari yayi mai kyau kai ba masa kar ka damu da wani jam'iyyarsa inda yake kai ba masa kamar yanzu kamar yadda kake faɗa na yi takara a jam'iyyar NNPP a kuma Gombe South da waye ne takara na yi takara mukamin wanda yake rike da shi a cikin dan majalisa ne yanzu ne Honorable Mustapha Usman Hassan. Honorable Mustapha Usman Hassan in yayi daidai muna yaba masa sosai ko ba ka ba yanzu yana yi shi yake rike da mukamin dan jam'iyyar APC ne yayi abubuwa da kokari da yawa da mun yaba masa sosai na yi takara da shi na yi abubuwa amma yana cikin waɗanda ina rashin lafiya za ga sun mutunta ni sun daraja ni. Idan mutum yayi abun alkhairi ka yaba masa amma kar ka zama wai za ka ɗau don kawai kana tare da mai gidanka ka yi faɗa da wani don shi ko kuma ka faɗi abin da ma bai yi ba kawai don ka gyara masa wannan kar ka yi wannan. Matasan mu a riƙe sana'a. Ni da aka gani ɗan siyasa ne amma har yanzu tela ne ina yin ɗinki wani lokacin in yi ɗinkin kasuwannin ƙauye kai kasuwannin ƙauye wani lokacin in ya kama ƙasar ma in fita in je ina da sana'a na. Wato da siyasa da sana'a. Da siyasa da sana'a. Da siyasa da sana'a. Daman ɗan adam akwai matashi akwai lokacin da yake tambayan kansa
who I am and then who I want to become. Ni waye kuma waye nake son zama. To lokacin da ka tambayi kanka kai waye kake son zama, nan ne kake iya gane layin a ina za ka ɓata lokacinka, ina ne ba za ka ɓata lokacinka ba. Kuma ni ba da ganin cewa lokaci na hararan mu daga ƙarshe cikin daƙiƙu menene sakonka na ƙarshe? Sakona na ƙarshe ina godiya ga ainihin Media Aid da mataimaka wanda suke ba wa ainihin gwamnatin jihar Kano da shi injiniya Rabiu Kwankwaso goyon baya a harkan tafiyar da siyasansa, kamar akwai Comrade Gali na wanda shine ciyaman na Kwankwasiya Reporters, ina yaba masa sosai, jajirtacce ne, yana da kokari. Akwai ainihin Comrade Shaddadu Danjuma wanda shi ma yana da kokari sosai, mutane ne waɗanda suke abubuwa da ikilasi, kamar yadda na gaya maka ita jam'iyya da kuma mu a idan mu ta Kwankwasiya ba wai ana yin ta ne da wani manufan me zaka ban ba. Ni na yi takara ba wani bane sai min fom ɗina, ba wani ni nake tsayawa in tsaya da kaina, har wasu kan yi dariya ma su ce ai a'a gashi ai dukiyarsa ya kare ya sai da abunsa kaza ya yi takara, ni ba asara bane a wajena. Sannan a nan gida jihar Gombe ina godiya ga ainihin Comrade Al-Amin Aminu da kuma ainihin Comrade Musa Sale, Babangida Muhammad Jibrin da yawa, da irin su Abbas MG, Bangis Dangaye da mutane da yawa, Muhammad Abdullahi Baba Iyalu, Honorable Ibrahim, Mahmud Modibo Tukur, Muhammad Bana, waɗanda duka mutane ne waɗanda suka tsaya a ganganmu suke tafiya tare da mu ganin ya za a yi wannan tafiyan ta yi. To muna godiya honorable. Masu kallon mu da sauraron mu duka nan zamu dakata da cikin wannan shiri naku. A madadin hukumar gidan talabijin ta El Shalami da ta sa hale wurin ta muku wannan shirin, sai da shirya na gabatar nake cewa ku tana da mu a wani sabon shirin.